miji. A ina nufin duk wata budurwa take zaune a wurin nan ba ta da natsuwa ba. A'a, in ma tana da shi takan ƙara samun natsuwan ne tare da abokin rayuwa na ƙwarai. Kina a wannan gabar miji daban, lefe daban, ɗabi'a daban, sana'a daban. ‘Yan uwa wanne za mu ɗauka? Allah mai girma da ɗaukaka ya kassama yadda za a yi aure, sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan aure. ‘Yan uwa, aure yana da sharuɗa. A cikin sharuɗin da Allah mai girma da ɗaukaka ya wanzar akan aure ta hanyar manzon safiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine abu na farko sadaki, abu na biyu siga, abu na uku shaidu, abu na hudu sai a ɗaura auren. Mafhum? A wurin ɗaura aure kuma abinda ake sanya ma namiji sharaɗi shine ya ci, ya shayar da ita, ya bata sutura, ya bata wurin kwana, kuma ya ilmantar da ita. Ko a nan idan zan ba da amsa ina iya cewa babu lefe a ciki, amma haƙƙin namiji ne ya tufatar da iyalinsa. To in uwa masu albarka, Allah ya mana albarka.